warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa kamar yadda ne muku bayani yanzu bari mu je in yi withdraw daga Binance in saka kuɗi a Binance. Yanzu ita ta haƙuri da announce da message ni ba gani. Yauwa idan abu na farko da za ka yi in ka shigo Binance ɗinka za ga ta baka host pages kamar haka ko. Bayan ta baka pages irin hakan nan sai ka zo akan wallet na inda aka sa wallet gahi. Inda aka sa wallet bayan bari in gwada muku dai wallet ɗin ya fi sauƙi gahi nan inda aka sa wallet. Sai ka yi kiliki akan nan inda aka sa wallet. Bayan ka yi kiliki nan inda aka sa wallet sai ka saka nan inda aka ce deposit sai ka yi kiliki akan deposit. Bayan ka yi kiliki akan deposit ko sai misali a ce USDT kake so sai ka yi kiliki akan USDT. Bayan USDT akwai inda aka ce BIP20 TRCY bari in gwada muku inda ake gane shi. Sai ka yi kiliki a nan ga bayan ka yi kiliki kun gani inda aka ce select network to gashi kun gani smart BIP20 gashi EOS waye NIA protocol waye wannan NIA ga masu sweetcoin sun san NIA to gashi nan dai Polygon waye ga TRX inda aka ce muku ne an ce ka ɗauko Tron shine TRX20. To yanzu bari ku gani wani abu. To da yake ina so in gwada muku yadda ake converting kun gani ina so in nuna muku yadda ake converting a ciki bari misali in ɗauki SHIB in ɗauki wallet na SHIB bayan na ɗauko wallet na SHIB dai in ɗauka mishi TRC20 sai in yi copy kun gani wallet address copy. Yanzu na yi copy na wallet address bari in gani ina ne ya kamata in shiga. Yauwa sai yanzu cikin misali Bybit ina ban tunani ina da wani abu ciki yauwa. Idan na zo Bybit ina yin kiliki akan withdraw. Imma Bybit ne imma Trust yauwa kun ga ina da founding $9 da wani abu ko. To bari ku ga abin da zai faru in zai withdraw in misali $9. Yauwa in maida shi akan founding to da ita minimum withdraw ɗinta sai $10 ba ta withdraw $9. To ya za ina son kuma in cire waɗannan kuɗaɗen bari ku ga yadda za a yi. Yanzu in dawo nan inda aka sa convert kun gani shi in maida nan dai muke da tan USDT muke da ko sai in maida shi USDT yauwa kun gani gashi to in dawo nan ga na ƙasa yauwa yanzu abin da nake so in maida shi sai in maida shi. To ga fiat nan bari mu gani fiat ko akwai naira cikin shi. kun san ɗara da san baza in ga inda akwai NGN kaga da lahiya lau akwai ana iya maida shi naira. To da yake ba halin in maida shi naira bari ku ga da ra'ayi sai in zo nan ga in yi SHIB gashi shi na dama muka ɗauko kofo wallet ɗin shi daga Trust wallet in ba ku manta ba duk abin da naka da na kasan shigo kun gani Maxim yauwa bayan na yi kiliki akai kun ga yanzu SHIB kusan kaɗa 11,000 da wani abu dai ga nan dai sai in yi convert in shi bari ku ga da ra'ayi. Yanzu gashi haka ina ta convert yauwa kun gani converting successfully yanzu kun ga na converting ko sai in yi back in na yi back sai yanzu kana in yi kiliki akan withdraw. Bayan na yi kiliki akan withdraw kun gani yanzu ya haɗa da USDT ya koma SHIB kuma SHIB ɗin yana da yawa sai in yi kiliki akan withdraw. Yanzu gashi na yi kiliki akan withdraw ko sai in sa wallet address na wannan abar Allah ɗaya yauwa shi wanga shine wallet address ɗin da na kofo in ba ku manta ba. Sai nan wajen select network kun san da can network BIP20 maka kofo ko gashi nan sai in sa BIP20. Yanzu bayan na zo na sai in sa amount abin da nake so in yi withdraw SHIB ɗina gaba ɗaya ga sai su nake so in kwashe sai in ce all in yi kiliki akan all. Bayan na yi kiliki akan sai in danna withdraw. Kun gani yanzu tana zuwa za ta yi tana tambaya ta in yi confirm withdraw wannan sai in ce mu je. To yanzu na an ce in sa password ɗina sai in sa password ɗina bari ku gani. Zan sa password tukunna zan ɗan tsayar da zan sa password ɗina ku gani. Yauwa bayan na sa password ina confirm kun gana an ce Google authentication to shi Google authentication in ma baka da shi sai ka shiga a Play Store sai ka yi download din shi kun gani Google authentication Bybit sai in yi copy in abun da ya bani sai in zaka nan ga in yi paste sai in yi kiliki akan confirm. Wrong password you have attempt left kaga na sa password ba daidai ba ko bari mu gani
wrong password. Yawa kamar da kuke gani gashi ya sa withdraw application submit. Kun ga yanzu withdraw ina ya submit, sai in yi clicking akan OK. You have enabled withdraw address wallet function yet. Please head the wallet address page to enable this function. Bon, not now ba yanzu ba. Kun gani? Yanzu na riga da na yi withdraw. Yanzu sai in koma cikin Binance ita in dubo shi. Yauwa kun gani bayan withdraw in ya tafi, bari mu duba. Kun ga balance ina ana yanzu ya koma withdraw 00. Bari mu duba withdraw history. Bari mu gani channel no wannan na shigo withdraw na. Bari mu gani withdraw history, yawa gashi notification. Kun gani withdraw successfully. Kun gani gashi sun gaya mana ta withdraw successfully. Withdraw da na yi ya yi successfully, ya tafi. To yanzu bari mu je cikin Binance ɗin sai mu duba mu gani abin da muka turo ya ware shigowa ko bai ware shigowa ba. Bari mu yi refreshing. Yawwa kun gani ya kuma $13 da yan wani abu. Shi wannan token in ship ɗin. Kun gani lokacin da muka saka na iShip kun ga ba komai, gashi ya ƙaru. To kun ga hakan gane ake yin withdraw idan daga Binance zaka turo haka da haka, idan kuma daga can zaka turo haka zaka yi. Nagode. Idan wannan shine farkon sa wannan channel tawa, sai ku taimaka ku yi muna subscribe. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.